ke anti farkon tafiya dole ne a yi ta biya gurin tafi da na yi wa waƙata yar lelen hajiya mita yar aduwa sannu yar lelen hajiya zainab yar aduwa sannu innar musa babu wani ke nake yi wa waƙata rabbi ya bar kauna na gaida ke sannu hajiya maryam a gaida ke sannu Allah shi ke rike masu dagarya suke Maryamu shawuyar aduwa Allah shi ne ke miki Zambara da ban girma muke an tumma Allah ya kamake a duniya ke shahara Allah shi ke rike Zambara da ban girma muke an tumma Allah ya kamake a duniya kin shahara Allah shi ke rike Bismillah Allah sarki na taimake ni wagar indiya Zambara ban girma muke mai cikin yabo zan kirkira da na yi wa mai kyan anniya an tumai kyan anniya mai tambaya tana katsilan duk wannan cikin kasar Najeriya Allah shi ke rike Hajiya Maryam ta zama garkuwa kuma ta zama to'uwa Allah ya saki kare lafiya gaishe ki Zambara da ban girma muke an tumma Allah ya kamake a duniya ke shahara Allah shi ke rike Ina farar uwa kare ruwa kin ga dole ne a yaba miki Zambara da ban girma muke ambaliyar ruwa inda ita zo a nan zaka ga babban farmaki an tumai kyan anniya kina da kokari kuma ga himma kuma an cikin zama ginshiki Allah shi ke rike waye taba ki an tumu dau fansa amma da baki mai masa zantuka ya ji su tsara ga kuma kafiya Zambara da ban girma muke an tumma Allah ya kamake a duniya ke shahara Allah shi ke rike an tumu Maryama fitila kike haska cikin gari ko sun kiya Zambara da ban girma ni ilimi ko shine kan gaba gunki an har da na kimiyya muke an tumai kyan anniya samun kamar ki ko da akwai wahala na bincika a wannan nayiya Allah shi ke rike mazan gidan kuma sun shahara matan gidan kuma sun shahara waye bai san ku ba Najeriya Zambara da ban girma muke an tumma Allah ya kamake a duniya ke shahara Allah shi ke rike ana batu na manyan mata yaran mata a gefe can ku tsaya Zambara da ban girma muke an tumu Maryama tuni ta yi fice da tun a baya ta yi gwagwarmaya an tumai kyan anniya Hajiya Maryama kallabi take cikin rauna ta laulaya Allah shi ke rike Musan fashin ta ma kike antina da ke koya zama ganganci ki hau mutum ki zauna lafiya rabi ya kare ki Zambara da ban girma muke an tumma Allah ya
sannu Aisha honorable sannu da ke da Maryama mana ce maman dara na gaida ki ni na Aliyu gaishe ki gaida babba yar manya Maryam tana yaba halin ku ai kun ga dole na gaida ku kyan halin ku yake banku ba ku saki na ibada ba Allah Tambara da ban girma muke, an tumma Allah rika muke, a duniya ke shahara, Allah washe ke karke. Allah na roƙa ya raya ka Musa bobo dan mama Tambara da ban girma muke, yaro mai babban suna Allahu sarki ya dafa ma muke an tumai kyan anniya. Musa kai ta kun girma dan kayo sa'ar mama Rabbi Allah shi ke karke. abun a tashi in dai fa da rai Musa sai kayo mulki na san ba za mu ji kunya ba domin ba za ka yi rowa ba Tambara da ban girma muke, an tumma Allah rika muke, a duniya ke shahara, Allah washe ke karke. bai cikin da ne muke antina Allahu ya sa da kin karba Tambara da ban girma muke, Hajjaju idan rana ta fito hannu ba zai yi ya kare ba muke an tumai kyan anniya. bai cikin da na yi cikin wagar Allah ya saban sama ba Allah shi ke karke. kuskure idan kuma har na yi antina kar da ki duba shi dan bacin hakan ke rudani shi rudani Tambara da ban girma muke, an tumma Allah rika muke, a duniya ke shahara, Allah washe ke karke. Allah shi ke ka rike masu dagarya suke Maryamu shawayar addu'a Allah shi ne ke miki Tambara da ban girma muke, an tumma Allah rika muke, a duniya ke shahara, Allah washe ke karke. Tambara da ban girma muke, an tumma Allah rika muke, a duniya kin shahara, Allah washe ke karke.